Wannan maganin girman gaba ne a cikin kwana uku. Duk mutumin da yake fama da matsala na kankancewan gaba ta sanadiyar abubuwan nan guda uku, domin kuwa su ne musabbabin da ya sa gaban ka ya kankance. Abu na farko shine watakila ka yi istimna'i a baya, ta sanadiyar hakan ya ja gaban ka ya kankance, ko kuma kana da matsalar sanyi ko kuma basir ko kuma wata hayaniya da ya ja gaban ka ya kankance. Bi iznillah idan kai wannan haɗi ne na kankancewan gaba wanda ban taba ba da irin shi ba, sai dai yana tasirin da ranar da ka fara shan shi ranar zai fara yi maka aiki, domin kuwa yana wanke mara, yana wanke duk wani datti ko kuma wani virus da ke cikin jiki ko kuma maranka. Abubuwa guda uku kadai ake bukata wanda za ka yi aiki da su. Abu na farko, namijin goro ake nema guda uku, sai barin lemun tsami, sai kuma zuma. Wannan namijin goron da ka samu za ka jajjaga shi, ka dafa shi da fiyota guda biyu, ka dinga shan shi da karamin kofi irin na shayin buzaye. Wannan lemun tsamin din ka raba duk guda ɗaya ɓari ake so ka matsa a ciki, ka sa zuma cokali biyu ka sha. Ranar da ka fara shan maganin, in dai matsala ce ta kankancewan gaba, saurin inzali, kana fama da matsala na ciwon mara, kai amfani da wannan za a samu waraka ranar da ka fara aiki da shi. Dan darajar manzon Allah kada a manta da shi yaron